Mayaƙa, sabuwar fassara algaita. Ina masu son kallon wannan fim Mayaƙa? Kana so ka sauke shi ka karɓi naka kai ma ka kalla? To hanya mafi sauƙi yanzu ka mun magana ta WhatsApp ko kuma ka mun magana ta Telegram kai tsaye. Zan tura ma shi. Da ma dukkan wani fina-finan Indiya fassara Hausa da kake gani ana tallatawa. To duk fim ɗin da kake so ka mun magana zan tura ma shi. Muna tura shi a Telegram. Mayaƙa sabuwar fassara ne daga algaita kuma tabbas yayi kyau. A cikin fina-finan wannan satin yana ɗaya daga cikin manyan fina-finai da suka fita a wannan satin. Kuma ya samu ingantacciyar fassara daga algaita kuma kowa ya san in dai fassara ta fito daga algaita to ƙarshe ce. Gashi an haɗa manyan jarumai a ciki. Ha! Ya kamata kai ma ka kalli wannan fim. Masu buƙata su mun magana ta Telegram ko kuma su mun magana ta WhatsApp yanzu domin in tura musu nasu.